Sharhin sababbin fina-finai karo na farko. Assalamu alaikum jama'a. Wannan muna gabatar muku da wani sabon shiri ne wanda za mu dinga yi muku shi, za mu dinga gabatar muku shi a YouTube channel ɗinmu da kuma tashar mu ta TikTok ta Sultan Abdulrazak, da kuma Facebook namu mai suna Sultan Abdulrazak, da kuma Facebook namu mai suna Sultan Film Factory. Za mu dinga ɗauko manya-manyan fina-finai waɗanda suka fita, saboda mafi yawancin fina-finan Indiya waɗanda ake saki manya a OTT ana sakin su yawanci ranar Alhamis ne da daddare, so ko kuma ranar Laraba da daddare, ko kuma ranar Juma'a, manya-manyan fina-finai. To za mu dinga ɗauko irin waɗannan fina-finan muna yi muku sharhi a kansu, waɗanda aka sa date ɗinsu za su fita, ko kuma waɗanda aka sa za su fita, waɗanda su kuma su ne waɗanda ya kasance za mu dinga kawo muku a dukkan ranar Lahadi a matsayin sababbin fina-finan da aka saki waɗanda za mu fassara. Za mu fara da wannan satin, za mu ɗan yi sharhi akan waɗannan fina-finai waɗanda za mu saki. Na farko dai shine ɗaya daga cikin babban fim wanda aka saki, wanda na yankin Southern India ne, wato Telugu, shine Kingdom film ne na Vijay Deverakonda. Film din Malik film ne na Vijay Deverakonda, wanda kusan shi wannan film din an yi shi ne a matsayin pan India. Abin da ake nufi da pan India ana nufin gaba ɗaya wanda aka yi shi da yaruka guda 4 na ƙasar India, wanda kuma aka sake shi. Film din yayi matukar kyau, ya kuma ba da abin da ake so. Dan sharhi kaɗan a kansa shine fim ne wanda yake ɗauko tarihin wata masarauta wacce ta kafa a ƙasar, wacce aka yi ta kimanin shekarun 1920 something, aka yi 22 ne ifa ko 20 aka yi wannan masarauta, da aka yi musu wani lokacin zuwan turawa da suka yi musu wani zalunci, wanda wannan zaluncin ya ta bibiya 'yan wannan masarauta waɗanda aka so sai an ƙarar da su gabaki ɗaya. Lokacin tun a wancan lokacin da suke jiran dawowar sarkinsu, wanda shine zai cece su daga wannan kangi da masifa da suke ciki. To shine sai a wannan shekaru sai shi da sarkin nasu ya dawo, wanda ya zo a wata siga ta daban, wanda kuma shine ya ceto rayuwarsu daga wannan kangi da suke ciki. To shine takaitaccen labari. Shi kuma sarkin da rayuwarsa ta kasance, wato shi Vijay, suna tare da shi da yayansa ne. Shi kuma babansa ya kasance irin mutum ne mai shan giya, zai shawo giya ya zo ya dinga tumbele yana dukan babarsa yana kaza. Ana na irin haka sai tsautsayi ya sa suka buge shi ya mutu, yayansa ya buge shi ya mutu. 'Yan sanda suka zo za su kama shi, wani ya gudu wajen shekara 20. shi kuma yana neman yayan nasa, har ya samu labarin inda wannan nasa yake, ya tafi can. To a can bayan ya je karɓo wannan nasa, a nan ne to labarin yake haɗuwa da shi. Wannan shine dai takaitacce, sai kun shiga ciki za ku ga yadda abin ya ashe shi wannan kanin shine wannan sarkin da aka ɗauki kusan shekara ɗaruruwa ana jira. Sai a wannan lokacin Allah ya tsara yadda zai je kuma ya je ya ceto waɗannan mutane daga cikin wannan ƙangi da suke ciki. To wannan shine labarin Kingdom, wanda ga poster sannan kuna gani mun sa masa suna Masarauta, wanda insha Allah za mu kawo shi a wannan sati. Sai fim na biyu da za mu kawo, shi ma mai talla, shi ma babban fim ne, shine Malik kuma fim ne na action. Shi wannan jarumin kamar yadda kuka gani, Malik yawanci yana fitowa a fina-finai ne na comedy da na horo da na soyayya. So wannan karan sai ya fasata ya fito a action fim, kuma yayi matakar kyau. Sharhi na uku da za mu kawo a takaice shine sharhin fim din So Ne season 3, wanda shi ma yau za mu sake shi Allah yadda, da misalin karfe 8:30 a YouTube channel din. Sharhinsa shi ne, shin Imran yana auren Hairana ko kuwa Alamin ne yake auren Hairana? Can ga wata kanwarsa can wacce aka gano uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an yi ta haƙura ta ƙi haƙura. Shin aure zai yi tsakanin ya da kanwa ne wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya? Duk shi ma sai kun biyo mu cikin wannan shiri na So Ne season 3. So wannan dai shine takaitaccen sharhi akan takaitattun fina-finan da zamu saki guda wannan, sai kuma guda 2 na Indiya da zamu saki ranar Lahadi, sai guda 1 na Hausa So Ne wanda zamu sake shi a yau Alhamis in Allah yadda. Sai kuma akwai Mufasa, wanda kun san shi wani sabon fim ne wanda aka yi shi na cartoon din nan na dabbobi suna magana, shi ma yayi kyau, shi ma ran Lahadi. To da dai fina-finai da yawa waɗannan na dauki 'yan kaɗan ne na yi muku sharhi akan su. Nagode, ni ne naku a koda yaushe Sultan
masu burbuda. Thank you.